Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin daga wakilanmu. Shiri daga wakilanmu wanda kamfanin NKK Hausa TV ke kawo muku. Mu bi wakilanmu domin mu ga me suka ɗauko. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam ya gajiya? Lafiya lau ya mai jiki? Ajiye asibiti. Ai in gaya maka mun kare duk cikin garin nan babu inda muke kasan da aka ce mai neman rai ko kuma shi magani ba a san inda yake. Dama na zo ma da wata shawara ne, ban sani ba ko za ka yi. ai magana irin wanda mu abin da muke so ke ba gaskiya Yawwa, akwai wani mai ba da maganin gargajiya, Alhaji Dr. Hassan Dambaro. ba wani Bako ne, daga bargu yake fitowa can ƙasashen bargu ya zo nan ya yi aiki. Wani lokaci idan rashin lafiya ya kama akan kai mai can, wani lokaci kuma yakan zo nan. Kaga Alhaji Hassan Dambaro idan ma san mu aka mashi ya sun haɗu da shi za a kai ƙarshe. Allah Ko baƙin aljani ko da farfadiya ne, kai ko budurwa ko bazawara ne ta samu baƙin aljani ya hana ta aure ko ya hana shi aure ko namiji, da an ga Alhaji Hassan Dambaro magana ya kai ƙarshe. kai da baci Allah za a samu waraka. gabaci ka san da wannan bawon Allah ka kuma yana kawai Ai malam Awal yadda na samu labarin shi ne yanzu sai sa ni ma na zo yanzu in gaya maka. yanzu yana garin Yana gani. to ai kuɗi ko nawa ne mu ba mu da ni ban da matsalan wannan Na gani na sani ai. yawa kuɗi ko nawa ne ban da matsalan wannan in dai kanina zai samu lafiya Ai ba ma kanin ka ba, kowane ne yake da matsala da duk ta shafi jikin dan adam, in dai ba a gane kanta ba to da an gane shi ke. Kuma ka san wani inda yake bani shawa, dan fa zai iya, zai ce maka zai iya. Idan ba zai iya ba da kunci ba ku ba juna wahala da shi. kai ka ji mai magani kenan Sannan kenan kudin ka bai sa ya baka magani, yana iya duba shi ma ya gama binciken shi ya ce maka ku je har ranar da aka to yanzu ka san abin da za mu yi ai ba za mu yi ƙasa ka kama mini shi mutum tunda mota na nan je a sashi mota kawai kake gani. ya yi sauki ya yi sauki bari in kama maka shi. Ka san rayuwa mutane ne yanzu da ya lalace, masu maganin yanzu ba su da ai gaskiya. ba jira Wallahi bismillah. Yawwa, masu maganin ne yanzu ba su da gaskiya, wallahi ba su da gaskiya. Sannu a hankali, je a hankali, yawwa, hankali. To jama'a, kun ga abin da wakilanmu suka ɗauko mana a wannan makon. Ku biyo mu a YouTube ɗinmu mai suna NKK Hausa TV domin ganin abin da wakilanmu suke ɗauko mana da zarar mun ɗaura.